To fa, a yanzu haka ta tabbata wato an kama Sumayya. Shin wani hukunci kake tunanin za a yanke wa Sumayya akan wato kisan Shamsiyya da ta yi? Sai dai a wannan lokaci wato Abba Galadima na ci gaba da fafutuka domin ganin wato ya ƙwato Sumayya a wato hannun hukuma a yanzu haka take hannunsu. Wanda kuma ana tsare da ita ne a tuhumar wato da ake mata na kashe Shamsiyya da ta yi. Sai dai a yanzu haka wato wasu masana sharhi na ganin wato wannan lamari yadda zai kasance, musamman a yanzu haka na haɗuwar wato Abba Galadima da Kilishi da wato shi kanshi wato yayin Shamsiyya a wato ɗakin wato Sumayya inda aka kashe wato Shamsiyya. Mai sauraro sai ka ci gaba da biyo masu cikin wannan sharhi da muke tafa da shi domin ka ji abin da muka kawo ma. Amma mai sauraro idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumudumin su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe. Wanda babu shakka yanzu haka kowa na ci gaba da faɗin albarkacin bakinsa akan yadda yake kallon wannan lamari zai kasance akan batun wato kisan Shamsiyya, wanda kuma ba kowa ake zargi da ta kashe ta ba sai illa Sumayya, wanda babu shakka Sumayya na tabbatar da cewa tsautsayi ne ga wato ta kashe Shamsiyyar amma ba a san ranta ba, musamman kamar yadda wato shi kanshi Abba Galadiman ke bayyana wato ɗayan Shamsiyya da kuma ita kanta Kilishi har da mai martaba. Sai dai wasu na ganin cewa dalilin da zai sa wato a sassauta wa Sumayya wato hukunci shine wato Shamsiyya ita ce ta kawo kanta, ba wai Sumayya ce ta kai ta je inda wato Shamsiyya take ta kashe ta ba. Mai sauraro dai muna so mu ji ra'ayinka kai akan yadda kake kallon wannan lamari zai kasance a cikin wannan shiri na wato labari na.